Wasu jerin tambayoyi da al'ummar jamhuriyar Nijar ke yawan yi shi ne, wai shin da gaske tsohon shugaban ƙasar Nijar Muhammadu Isufu wanda ake yi wa laƙabi da Zaki ya halarci taron ƙungiyar Tarayyar Afirka a Habasha, inda mutane da dama ke yin wannan tambayar bayan da suka samu sanarwar cewar Muhammadu Isufu tsohon shugaban ƙasar ya halarci taron ƙungiyar Tarayyar Afirka a ƙasar Habasha. Wasu ne ke yin wannan tambayar ta bayan fage, to dai amsar ita ce tabbas tsohon shugaban ƙasar Nijar Muhammadu Isufu ya je wannan taron, sai dai bai je da sunan Nijar ba, sakamakon cewar ƙasar Nijar da Mali da Burkina Faso da kuma Guinea an hana shugabanninsu halartar taron sakamakon juyin mulki da aka yi a ƙasashen. Amma dai Muhammadu Isufu dole ne a gayyace sa a wannan taron saboda ya taka muhimmiyar rawa sosai a wajen kafa wannan ƙungiyar don haɓaka kasuwanci a yankin Afirka. Ba abin mamaki ba ne don ya je, domin kuwa ya cancanta ya je wannan taron, domin Muhammadu Isufu yana ɗaya daga cikin waɗanda suka taka muhimmiyar rawa a lokacin da aka kafa wannan ƙungiya, a lokacin da yake shugaban ƙasa a jamhuriyar Nijar. Kamar yadda za ku kalla a cikin wannan bidiyon dai an tsakure shi ne a lokacin da yake halartar wannan taro na haɓaka tattalin arzikin Afirka ta ƙungiyar Tarayyar Afirka wanda aka gudanar a ƙasar Habasha. To amma dai akwai wani tambaya da 'yan Nijar suka fiye yi, shin ko wannan tafiya tana da alaƙa da wata zinariya wadda aka ce an kama ta, zinariyar wacce aka ce ta taso daga jamhuriyar Nijar an kuma kama ta a filin tashi da sauka, shi ne tambayar da waɗansu ke yi. Amma dai ga dukkanin alamu tafiyar tsohon shugaban ƙasar ba ta da alaƙa da wannan zinariya da ake maganar ta ɓata. Mu dai fatan mu a nan shi ne Ubangiji Allah ka kawo fahimtar juna tsakanin talakawa da shugabanni. Ubangiji Allah ka haɗa kawunanmu, ka ciyar da ƙasashenmu gaba, ka ba mu shugabanni na gari. Amin summa amin.